magaram ki ji ma nan guwa a waji kwalle na binanga kowa tana jin yunwa hakuri ne tana yi ko ba haka ba kana ta cin guja ba ari wannan tana kalonki baka jin kumya dama sai da bintumi da yakurami suka ce mini kyari kalka je gidan fulani bakunta na tashi da jaraba na zo gidan fulani gashi yanzu an yi sallar asar ba a ci ba tuwar rana sai kanadi mana gina na kanadi ya kuwa in dan shi na ka twale huska in ga maka tattar kanka ka koma difa nan ne babu ya kuwa kaji ka wanga abbatu ba ya kuwa bane kanadi ya kuwa ana ce mishi karatu da karambaninka na maka magana ne da magaram nake kai ne na maka magana na ce shi yasa matar taka ta cika mukamukai da gujiya tana ta hambada dama ba jimirin yunwa gare ta ba gartu ya da arin ma gartu ya da jori wallahi magaram ba gazance nan ya zo ba magaram yawwa fulada ushe fulada ushen ka fulada ta gode fulada kai wa an gashi ku tsaya haba a kawo miya mina nawan kuka ta hambada haka wai saboda kan dadi ta yawa in dadi ta yawa sai ta kashe mu Allah ya gwada min mutane yau kai da gaskiyar shi fa har da miya wallahi ta rike wasa ne take a haba ka taba gani inda an ka ci maka ba miya kai ku ni na kusa ko shi ma ta sa miya ta isa kan dadi ya yawa dan bare inda lardu difa nonu ma mi kace nace lardu difa nonu ma wai har ka san garin difa dibo ba za ka kai ni ba difa cikin kwanan maka mama fa maka mama magaram maka mama hadi jawro chandina wala kijibiya walai maka mama adi chapkaza muloma nonu ma kal in ruwan sanyi wani litir fal biya karfi da na ci maka mama na kushi sai duno furiya biya kan jalaye gidan fulada wannan ta iya abinci wannan fulada kai dai tura ku ta tura gobe ma sai ta kuma turudi gobe ma sai ta kuma turudi in ka same shi so biyu a sati daga difa zuwa maiduguri baka hawan mota kasa zaka na binanga da kafa kenan zaka tafiya wanga abbatu ha mu ga abu maka mama